Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. A yau bidiyon mu da yardar Allah za mu nuna maka yacce za ka yi creating ɗin MetaMask. MetaMask ɗaya daga cikin wallet ce wadda ake ji da ita a duniya kuma wacce ake ajiye kuɗin intanet a cikinta, ma'ana cryptocurrency. Na farko abin da za mu yi shi ne za mu shiga Play Store. Bayan mun shiga Play Store, abin da za mu yi a nan ga wajen da ake sacin nan. Kana danna wajen da ake sacin abin da za ka rubuta MetaMask. Bayan ka riga ka rubuta MetaMask gashi nan already ta bayyana. Sai ka danna ga nan gurin nan. A nan gurin za ka yi downloading ɗinta ne. Bayan ni already na riga na yi downloading ɗinta. Bayan ka riga ka yi downloading ɗinta a nan abin da za ka danna open. Bayan ka riga ka danna open gashi nan tana buɗewa. Gashi nan ta buɗe. A nan gurin abin da za ka rubuta za ka danna get start. Bayan ka riga ka danna get start, abin da za ka yi a nan za ka danna create new wallet. Bayan mun danna create new wallet a nan za ka sa passport ne sabo. New password za ka sa. Bari mu sa. Kuma password ɗin da za ka sa a nan za ka sa strong password ne. Yauwa za ka rubuta strong password ne kamar haka. Yauwa ka gan shi nan. Bari mu maimaita shi. Bayan ka riga ka rubuta strong password, abinda za ka danna shi ne za ka danna create ne. Yauwa sai ka sa 7. Kaga already gashi nan ka riga ka yi confirming ɗinsa gashi ya riga ya fito ya sa maka good. Abinda za ka yi a nan shi ne sai ka danna create password. Kana danna create password gashi nan wallet ta fara creating. Gashi nan sai ka sa start a nan. Sai ka ƙara danna start. Gashi nan a nan sai ka sa view. Wannan ita ce press recovery ɗinka. Wayannan kalmomin guda 12 suna da matuƙar muhimmanci ka mallake su ka ajiye su, domin wayannan kalmomin guda 12 su ne nan za su baka damar ka dawo da wallet ɗinka bayan wayarka ta riga ta ɓata ko an sace maka wayarka. Wayannan kalmomin guda 12 su ne nan za su baka damar ka dawo da kuɗinka. Kada ka bari, domin idan wayannan kalmomi guda 12 suka fitar ko da ka zuba kuɗi a cikin ta ba za ka iya dawowa da su ba, saboda wayannan kalmomin guda 12 su ne za su baka damar ka dawo da kuɗinka. Wayarka ta riga ta ɓata, wayarka ta riga ta samu matsala. Wayannan kalmomin guda 12 su ne za su baka damar ka dawo da ita. Sannan kuma wayannan kalmomin yayin da za ka rubuta su kamar haka. Gashi nan kana ganin su. Number 1, number 2, number 3 yanda suke a jere haka za ka rubuta su. Kada ka ɗauki lamba ta 12 ka sa ta a matsayin lamba ta 3. Wajen rubuta su ka tsaya ka kula. Ka rubuta su a yanda suke. Bayan ka riga ka rubuta su, bari in ɗauki screenshot ka gani. Yauwa, kaga gashi nan zan yi screenshot ɗinsu. Yauwa, bayan ka riga ka yi screenshot a nan, za ka rubuta continue. Za ka danna continue. Bayan ka riga ka danna yauwa, bayan ka riga ka danna continue a nan, za ka zo ne a nan wajen za ka yi confirming ne. Na farko za ka rubuta number 1. Sun ce mu sa musu lamba 1 a kalmomin da suka riga suka bamu guda 12 nan wanda ka riga ka rubuta su. Sai ka zo ka ɗauko takardar nan da ka rubuta wannan kalmar guda 12. Na farko ga nan sun ce mu sa lamba 1. Lamba 1 shin menene a ciki? Lamba 1 za mu nemo lamba 1. Lamba 1 shine suka bamu it, ga ta nan ita ce lamba 1. Za mu nemo ta biyu. Ta biyu ina tunanin check ce, sai ka rubuta check. Ta uku za mu rubuta ta uku all life. Ga ta nan za mu rubuta ta 4
heart ga ta nan. Za mu rubuta ta biyar, ta biyar ga ta nan. Za mu rubuta ta shida, length ga ta nan. Za mu rubuta ta bakwai ga ta nan. Za mu rubuta ta takwas ga ta nan. Za mu rubuta ta tara. Za mu rubuta ta goma. Za mu rubuta ta 11. Za mu rubuta ta 12. Ga shi nan ta sa success, ka riga ka rubuta complete. Ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na riga na gaya maka haka za ka rubuta su, haka za ka yi confirming ɗinsu. Yanzu nan mun riga mun yi confirming. Abin da muke buƙata a nan za mu danna complete backup. Bayan mun riga mun danna complete backup ga shi nan ta sa congratulations, mun riga mun yi creating ɗin MetaMask. Sai ka danna done. Ga shi nan mun riga mun danna done. A nan za ka rubuta agree ne. Wannan duk wasu abubuwan su ne, wasu agreement ne a nan ga su nan wanda suka riga suka rubuta. A nan sai ka danna agree. Bayan ka riga ka danna agree sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara dannawa. Ga shi nan wallet ɗinka ta riga ta yi creating. Ga shi nan. Ga account ɗinka nan, ga shi nan ya riga ya yi creating. Ga wajen send nan, ga wallet nan, ga shi nan, ka gani shi nan Ethereum ne. So haka ake creating ɗin MetaMask. Sannan kamar yadda na riga na gaya muku, wallet ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci ka mallake ta. Domin yawanci masu creating ɗin coins a nan suke zuwa suke ajiye coin ɗinsu. Ga shi nan kaga Ethereum ne kaɗai, Ethereum network ne kaɗai a cikinta. A nan ake ajiye abubuwa a cikinta. Tana da matuƙar muhimmanci ka mallaki MetaMask. Mun gode. Yana da kyau ka yi subscribing ɗin wannan tasha ɗin domin idan mun ɗora bidiyo ya dinga samun ka. Mun gode sosai.